alawa da nake sha gata ake kallanta a matsayin kwaya nake sha, ko ina shan abin da yake zai kautar da hankali, ko ina shan wani abu mai kama da maye. Kaga harshe kaga da yake a alasan ado yana shan kwaya, ko alasan ado yana shan codeine, ko yana shan wani abu mai kama da cocaine kawai dan a bata suna. Ni ina gaya maka wallahi al'azimu Allah ya tsare ni. Hatta neman matan nan da masu mulki ko samari ko masu kuɗi suke jin kansu suke yi, wallahi Allah ya kare ni. Allah ya kare ni. Kuma goro ma in kaga na ci goro Usman, wallahi al'azimu sai dai in zuciyata ce take tashi. Honorable, me zaka ce akan wannan bidiyo da yayi yawo da wasu suke tunanin cewa ka sha wani abu ne ko kuma kana shan wani abu a yayin da muke magana? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko na so ne wa Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu tsawon rai da lafiya da muka kawo wannan lokaci, kuma gashi ya bani damar da mutane irin ku, musamman waɗanda kuke aiki mai daraja na aikin jarida, kuka nemi ku ji ba'asin abin da ya biyo bayan wannan hoto da aka dinga talla da shi a duniya. To wani abu da zan dan yi maka shimfiɗa da shi shine ba cika baki ba kuma ba alfahari ba bin Usman. Wato ni Allah ya jarrabe ni tun daga farko na, tun ina siyasar jami'a, domin na fara siyasa tun daga jami'a. Wani zo na samu kaina a gidan da siyasa ita ce kamar abin da muka gada na yau da kullum bayan abubuwan da ake na rayuwa na neman abinci. Siyasa ita ce wadda muka gadi, kakanmu yayi, ubanmu mahaifi yayi, mahaifina yayi siyasa har zuwa majalisa kamar yadda ne majalisa. Saboda haka wannan ya sa duk wani abin da aka ce ya shafe ni haka Allah ya rubuta mu. Sai kaga yana jawo hankalin mutane, sai ga yana tada kura, sai ga yana jawo hankalin masoya. In na soyayya ne su bayyana soyayya su kamar ba za ta kare. Idan kuma abu ne ya faru na kuskure ko kuma na sharri ake so a yi mun, bin Usman shi ma haka zai tarwatsu ya wuce hankali a ta tarwatsa shi a duniya. Ina so ne amfani da wannan dama na yi bayani karara akan abin da ka tambaye ni. Wannan hoto da aka dauka na san ina aka dauki hoton, duk da cewar ban san wa ya dauki hoton. Hoto ne da na tabbatar suka same shi lokacin da na shiga ta alfarma a matsayina na sardaunar Rano. Aka yi taro a ranar shekaran jiya domin kaddamar da abokinmu amininmu sanata Kawu Abdulrahman Kawu Sumaila don ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC a karo na biyu. Dukkaninmu mun halarci taron. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano mai adalci, shi ma ya halarci taron. Ma'aikatansa, kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi duk suna wurin aka yi. Taro ne wadda na alfarma na mutunta kai. So maganar ma ka je da abu da ya shafi barna, ai akwai mamaki a ciki. To ni bisa al'ada yau da kullum Usman na saba da shan tom-tom saboda yawanci bakina zai wahala ka same ni ba ka same ni ma a cikin mura ba, kamar wanda yake da pneumonia. Ni ban da pneumonia amma dai kamar mai pneumonia, kullum ka ji ko tari ko dan bakina ya bushe. To sai ya zama na dauki maganar shan tom-tom a bakina, sa tom-tom a bakina ya zama kamar al'ada. To a wannan rana da aka yi taron nan ba ma a mota na je ba, ballantana in sa hannu a jacket ko a jakata a mota in dauko tom-tom da na saba sha in sha. Mun yi tsari ne domin mu kayatar, mun yi tsari ne domin mu bawa mutanen garin Rano mai albarka da daraja wani salo da za su gane muna kishin gari, muna kishin yankinmu, muna kishin al'ummarmu karkashin masarautar Autan Bawo. Domin dukkaninmu nan mu karkashin wannan masarautar muke, duk da akasi da ake samu da bayanai da ake samu na shari'a da yake nema ya kawo labarai kala-kala, mu muna alfahari da masarautar Rano karkashin sarki Autan Bawo. Saboda haka a doki na fito, dawakai ne guda 5 a bayana, ni na 6, motoci na magoya baya a bayana sun fi mota 100 tun daga kan kofar gari da ta fito yamma hanyar Rum, in za ka bille ka tafi daga tun daga nan kimanin kilomita 5 aka muka taho da motocin nan a bayana, ni kuma ina kan doki da shiga ta Sardauna. Sannan sauran magoya bayana jama'a bila adadin suna bi na ƙasa. To tafiyar nan ne akan doki ta dan jigata ni, baki na har ya bushe, kuma na nemi in a kawo min tom-tom din ne da alawa da aka saba sha domin in sa a baki na ko yawuna ya dan tsinke in samu sauki. Kuma idan ka saurara ma in ka je wurin taron zaka tarar ina magana din muryata ta shaƙe, saboda muryata ba ta fita, ta dashe. Duk yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nakan yawan shan tom-tom. To a wannan lokacin da nace yaro na da yake kusa da ni, je ka sayo min tom-tom akan doki fa, wallahi al'azim akan doki aka kawo min alawar a bainan jama'a, aka kawo min alawar. To da ya dawo sai ya ce da ni ai honorable ba mu samu tom-tom ba, amma ga wannan sun ce shi ma tom-tom ne domin yana iya maganin mura kuma yana da daɗi, yana da mint. Ina karɓan wannan abin ko sai in ce buɗe ka bani guda ɗaya. Wallahi bin Usman ka gani alawa ce ban taɓa ganin ta ba ni sai yanzu an rubuta ice mint, ban ma san sunan da ba sai yanzu ni, tunda dai wanda na aika yadda jina ne yana kawo sai ta shi to bude ka dauko mu guda daya. Ina bude a dauko mu guda daya, na bude na bare na sa a bakina, ina sa a bakin nan kamar yadda zan sa wannan a bakina, ka ganta na sa ta a bakina, na ci gaba da shan alawa ta kamar yadda na saba shan tom-tom don in samu muryata ta washe, ka ganta na sa a bakina, na ci gaba da tsotsa ina sha muna tafiya har muka je wurin taro.
to bisa al'ada ni ina cikin shugabanni ba ma wai na Kano ta Kudu kawai ba, ina cikin stakeholders na jagorori a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a yau, ko a Abuja a zauren majalisa ina cikin teburin manyan 'yan majalisun tarayyar Najeriya. So lokacin da aka zo magana da girma gwamna ya sa halimin ya bani dama ni ma in yi magana. Usman lokacin da na je zan yi wannan magana da shiga ta alfarma da rawani na Sardauna na yi maganganun da nake zaton sun dace da taron. Amma tun da siyasa ce ake yi a kullum in an ce Alhassan Ado, abokan hamayya da makiya da mahasada kokari suke sai sun kunno abin da zai zama batanci ko tozarci akan Alhassan Ado. Ya ilahi Usman, mutumin da aka taɓa daga ni a faifai lokacin zaɓe, aka ɗaga wa duk duniya ake ƙazabta min cewar na kashe mutane a wurin zaɓe na. To yanzu da na sa alawan nan a baki gata, ina tsotsa gata, ka ganta. Ka ganta? To duba harshe na. Gaskiya ne. Ya yi bulu gaba ɗaya. To wallahi al'azimu Usman, wannan alawan ce. Amma da yake komai na Alhassan sai an juya ya zama batanci, ya zama sharri, shine ake tatterere da ni daga nan har teku cewar Alhassan ya je gun taro yana shan wani abu mai kama da abun maye, waɗansu ma su ce cocaine, waɗansu su ce codeine nake sha. To wannan shine abin da aka yi, suke ganin yin wannan zai iya kaskantar da ni ko zai iya muzanta ni ko ya rage min daraja ko girma. Amma daga alawan nan ni yanzu na mai da alawa ita zan dinga sha, inda ta min daɗi, ban taɓa shan ta ba sai wannan karan, amma ta min daɗi. Yanzu wanda suka yi wannan su suna ganin yanzu sun ci banza, wanda suka yi wannan suna ganin sun ɓata Alhassan Ado. Ga hadisi nan kuma yanzu ko ga shi hadisi na annabi shi ma da ke cewa ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk waɗannan hadisai ne da ayoyin ubangiji, amma saboda jahilai ne waɗansu ba su ma san menene abin da suke yi ba, sun ɗauke shi su mai da shi siyasa. Yanzu wannan labarin ya kai daga nan har teku, daga nan ya kai daga nan har Niyami, daga nan ya tafi har Chadi, daga nan yamma ya tafi daga nan har Senegal. A Alhassan Ado yana shan kwaya, ko Alhassan Ado yana shan codeine, ko yana shan wani abu mai kama da cocaine kawai dan a bata suna. Na sani tunda an mun sharrin da yafi wannan ɓaci, an mun sharrin da yafi wannan barna, Allah bai bari mutunci na ya zube ba. Karshe menene sakonka ga waɗannan bayi? A ƙarshe kamar yadda na faɗa, ni bawa ne na Allah, tunda Allah da nake bautawa ni kuma yi imani da shi, bai wofantar da ni ba, bai muzanta ni ba, bai tozartar da ni ba. Ana yi kullum ai, na zama kamar turmi ne kawai shadaka. To ni ba zan je wurin ɗan sanda ba, ba zan yi ƙara wurin gwamna ba, ba kuma zan yi ƙara wurin alƙali a Najeriya ba, walau kotun shari'a ko kotun turanci ba zan je ba. Yau ɗin nan da nake magana ina da niyya ta tafiya aikin hajjin bana, a matsayina na wadda Allah ya yi alƙawarin karɓar addu'ar matafiyi, musamman wadda zai tafi aikin hajji. Ina roƙon Allah, na yi tawassali da wannan niyya da nake da ta tafiya aikin hajji. Na miƙa wa Allah wannan al'amari, wanda duk ya zama sanadi ko sila na ɓata sunana da nuna wa duniya ina amfani da wani abu mai kama da na maye ko wani abu da ake sha don ɓatanci ko rashin tarbiyya, na miƙa wannan abun ga Allah. Ubangiji Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ubangiji Allah ka saka